barakatuhu jama'a barkanmu dai da warhaka barkanmu da sake saduwa. Kamar dai na muku bayani a fuskan title ɗin wannan bidiyon tamu, bayanin wani sirri ne wanda yake cikin wayar Android wanda kusan in ce muku jama'a da dama ba su san da wannan sirrin ba. To amma akwai jama'a wanda suka san da shi wannan sirrin da yake cikin Android, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba zan dai yi musu ƙarin bayani dangance da abin da yake cikin wannan wayar ta Android. Wannan wayar ta Android akwai wani sirri da bature ya ɓoye. Yawancin jama'a ba su san da shi ba balantana su yi amfani da shi. Misali, akwai wani guri ne da bature ya ƙirƙira ya ajiye shi bisa kan jama'a. Misali kamar ana samun mutane wanda zaka ga mutum ya tashi ya yi balaguro, ya tafi wata ƙasa ko ya tafi wani guri ko ya bar unguwarsu ko ya bar garinsu ko ya tafi wani guri. Kuma Allah ya kiyaye sai wata matsala ta same shi ko ta rashin lafiya ko ta rashi dai misali Allah ya kiyaye dai ita ba a cewa mutuwa ba a cewa Allah ya kiyaye dai misali dai kamar rasuwa take samun shi irin wannan a wani guri. Kuma sai kaga an rasa mutumin nan ko na ina ne ko na wace jiha ce ko na wata ƙasa ne ko na wani gari ne. To ta cikin wannan abin da muke son mu koyar ma da jama'a, daga wannan hanyar ma kana iya sanin mutum shi ko na ina ne ko kuma na wace ƙasa ce ko na wace jiha ce ko na wani guri ne. Shi ne muka ga kamata a ce mun fito mun yi ma jama'a bayani domin su sani su ma su kalla su gani su ɗora ma wayoyinsu domin su amfana. Amma da farko ina neman alfarma gurin jama'a don saboda bidiyon tamu yau za ta ɗan yi tsayi, kenan mutum sai ya haƙuri ya kai bidiyon nan har ƙarshe domin ya gane ma idansa abin da muke son mu yi masa bayani. Yanzu da farko sai mu je cikin bidiyon tamu. Da farko kamar yadda ne muku bayani bisa kan title ɗin wannan bidiyon tamu, sai ka nemi gallery kin sallah kamar haka. Misali yanzu ga nawa gallery kin sallah sai ya shiga bisa kan shi kamar haka. Idan na shiga cikin gallery kin sallah tawa da yake abinda nake fatakar ma al'umma bisa kan yaran Hausa da muke fatakar da su, to ta wannan dalilin yasa na da sallah ta bisa kan yaran Hausa saboda jama'a za su yi saurin fahimtar abin da nake gaya musu, kuma za su yi sauƙin gane ina ne na dosa da abin da nake musu bayani. Shine dalilin yasa na mai da sallah ta bisa kan yaran Hausa domin in yi ma jama'a bayani. Bayan na shigo cikin gallery ɗin sallah ta kamar haka, zan yi ba ga ina ne da aka rubuta masu amfani da asusu. Kaga gashi nan da aka rubuta masu amfani da asusu sai inda na musu shi. Bayan na shiga masu amfani da asusu da aka rubuta sai in ja ƙasa misali kamar haka. Bayan na ja ƙasa zan ga inda aka rubuta bayanan gaggawa gashi nan. Inda ka ga rubuta bayanan gaggawa nan kuma sai ka danna sama kan wurin. Bayan ka danna inda aka rubuta bayanan gaggawa za ka ga wani ɗan alƙalami gashi nan. Sai ka danna daidai bisa kan alƙalami kamar haka. Bayan ka danna bisa kan alƙalami me suka bada a nan gurin. Kaga nan abin da suka nuna cewa suna, kenan ana nufin kamar ka sa sunanka, waye kai mai amfani da wannan salula sai ka sa sunanka a wasu kan wannan gurin. Yanzu misali ne sai in ɗauki misali bari in ɗora sunana sai in sa tasiri. Kaga gashi nan yana sa pardon na rubuta ba daidai ba, tasiri misali gashi nan sai in danna yayi. Bayan na rubuta tasiri sai in zo ƙasa nan suka rubuta adireshi. Kaga bayan can na sa sunana sai in dawo na ƙasa kuma gashi da suka rubuta adres me kenan ake nufi, sai in rubuta ina ne ƙasata, ina ne garinmu. Allah ke yi kenan ko da wata matsala ta same ni a rayuwa, mutum da ka ɗauki alfareta ya san ina ne zai shiga, ya san kuma me zai diba, ya san ni na ina ne, ya san ƴan uwana, ya san komai da komai da sauransu. Tunda a nan gurin ya ba mu damar mu rubuta duk wasu sirrukan mu dai da wasu ƴan uwan mu dai da wani inda dai muka san za a same mu da gaggawa in an tayi neman mu. Yanzu misali na sai rubuta ni na Nijar ne, sai rubuta Nijar kenan misali. Bayan na rubuta Nijar misali kamar haka, kaga na rubuta Nijar gashi ya hau. A nan gaba kana iya ƙara duk wasu ɗan sauran abubuwan da ka ke so ka yi bayanin ka. Misali ba na rubuta Nijar ina iya ƙara rubuta mace to ni a Nijar ina gari kaza misali, a Nijar muke garin mu kaza misali. Bayan na sa garin mu ina iya ɗan ƙara isa kuma in ƙara sanya cewa ina unguwa kaza. Duk dai wannan yanayin yadda dai mutum zai sauƙin fahimtar kai na ina ne, duk shi ne zaka iya ba ma al'umma dama. Misali kenan ka bayan ka yi wannan abubuwan ka rubuta sai ka danna inda aka rubuta wannan yasu. Bayan ka danna za ka zo nan ƙasa inda aka rubuta nau'in jininka sai ka shiga
in ka san yawan jininka sai ka rubuta jini na kala kaza ne, jini na kala kaza ne, misali ga shi na O plus O1 A1 A plus ga shi na dai zai plus O1 duk ga suna inda aka rubuta. Idan kana da takardar jininka ka san nau'in jininka wani iri ne sai ka zaɓi kalan nau'in jininka sai ka ɗora. Idan baka da sai ka dawo nan ƙasa duka ka ɗauka kenan baka zaɓi kalan jininka ba. Tunda baka san kalan jininka ba ka ɗora ba kalan jinin da baka san da shi ba. Misali Allah kiyaye ko da ake wani hatsari sai jini ya zuba naka kuma aka zo aka ce bar a ba an yi katari wani ya san irin wannan sarkar da sauran sai dan duka a faran kai leƙa ga ina ya yanayin kai ke sai leƙa kenan kaga ya san irin nau'in jinin da kake amfani da shi sai a neme shi da gauga a sama tunda kana cikin mawuyacin hali ne baka da damar da zaka iya buɗe baki kai magana ka ce a kalar jini na kala kaza ne. Ka gane to yanzu bayan ka ida da wannan bangaren sai ka dawo inda ka rubuta magunguna misali ga shi nan da ka rubuta magunguna sai ka shiga inda ka rubuta magunguna kala irin maganin da kake amfani da shi. Misali ka san akwai irin mutanen da ke samun masu wata irin cuta kamar wasu masu asali ko kuma wasu irin matsala wadda ya kasance tun zuwa lokaci ciwon nasu yana tashi sai sun samu wannan maganin suke amfani da shi domin su yi sauki. To kuma yanzu kai sai aka katari irin wannan matsala ko rashin wannan maganin baka da shi a kusa sai cutar nan taka ta dan motsawa yanzu sai kuma babu maganin a gurinka. Kaga daga mutum ya shigo wannan gurin zai ga wani irin magani ne kake amfani da shi bayan tunda ka rubuta irin kalan maganin sai a hamzarta a samu man shi cikin gaggawa kenan. Kaga an san ga irin maganin da kake amfani da shi idan wannan cutar ta taso ma. Bayan ka kare da wannan kalar maganin shi ma sai ka danna yasu irin wannan kakuci da yake ni yanzu ba wai ina da yasu an karanta muku ne misali ba dora bace ba ni da yake na waje da gaskiya na riga na yi kuma da komai na aiki shine dalilin da yasa na yi muku nan bayan. Yanzu dan ka ida da wannan sai ka dawo nan kasa sai ka zo wajen bayanan likita da shi nan da bayanan likita. Yanzu wajen bayanan likita nan za ka yi amfani ne da irin abubuwan da ka san akwai mutane da likitoci da su musu ka daina cin gishiri ko ka daina cin mayu ko kuma dai abubuwa da samun dama ko ka daina cin ko na abubuwa da su kenan sai ka zo ka rubuta to ni ba a bani kaza misali likita ya hana ni cin kaza ya hana ni cin kaza ko kuma a likita ya bani dama in ci kaza ba ni ci kaza kamar dai irin nau'in wannan idan kana da irin wani matsalolin sai ka rubuta a magarin idan kuma baka da su irin wannan matsalolin shikenan sai kuma ka nuna ya suka rubuta a kan magarin. Bayan ka ida da wannan gaba ki sai ka yi minimalizan ka dan dawo baya guda so ka dan ka dawo baya bayan ka dawo baya gashi nan zaka ga a rubuta wani list da su ta cross sai ka danna da ka rubuta ƙara lamba misali inda zaka dauki lambobi kenan na wasu ɗan uwanka dai da sauransu ka dora a nan wurin shi na amfanin shi misali zai kawo ka cikin wannan kin lambobin ka ne gallery kin lambobin ka. Bayan ya kaka cikin gallery kin lambobin ka misali kamar haka bari zai maka yawa bayan ya buɗa maka haka sai ka leka wace lamba ce ya kamata ka yi amfani da ta. Ni yanzu kaga duk gallery kina ne lambobi na ne wanda nake amfani da su da sauran sai ka leka wacce ce lamba ta dan uwanka ko ƴar uwarka ko kuma wani uwa ko kane dai wanda zaka dora a bisa wannan wurin wanda Allah kiyaye ko da kai ba a san ba sirkanka da sauransu in ka dora nan mutum dai bayan ya riba da gauga zai san cewa wannan mutumin ga lambar dan uwan shi nan da ya dora bari mu tabo shi ne shi na ina ne ko kuma ya ne lawa na shi da sauransu ko kuma a'a ya ne wannan wani kaza sai ka zaɓi lamba kamar yadda ya koya ne ta ɗan uwa ko ƴan uwa ko mata ko dai wani dai naka je na kusa da kai irin wannan shikenan sai ka dora. Bayan ka dora shikenan sai ka rubuta za ka ga lambobin ka da kai yanzu misali bari koma in ɗauko lamba zan yi muku bayani yadda ka fahimta. Yanzu bayan na koma misali haka sai in diba yanzu ga wata lamba nan bari in ɗauko yanzu sai in ɗauki wannan lamba ka ta nan za ka rubuta a hudu kaga dai lamba ka ta nan misali ta shikenan to yanzu kaga na ida da komai daga nan gurin. To alal misali yanzu yaya ne za a yi idan hatsari ya same ni Allah kiyaye ko kuma wata rashin lafiya ta motsa na rasa yadda zan yi ta yaya ne za a yi in san mutum ya ɗauki a fare ta har ya san wannan abubuwan sirrikan na da na rubuta. Kaga da yake cikin sulata na shiga na rubuta ba kowa zai san da wannan sirrikan na da na rubuta na ajiye a cikin wannan wurin. Yanzu kai tsaye sai ka danna sulata misali yanzu ka ga mutum da irin wata matsala ta same shi haka shi bai da dama da zai ce muku shiga cikin sulata waje kaza ko kuma danna kaza ko abu kaza shi zai baka
zaka ga sirrakan da ke cikin wayata ko kuma wani mai sauransu abubuwan da na rubuta ba su kan bayani na. Wani tun bai san inda kan shi yake, ku da kuke kusa kan shi ku ne zai kamata a ce ku nema mai agaji na gaggawa. Misali yanzu kamar yanzu tsoron shi tana kashe kamar haka misali za ka danna dan ka danna kaga tana da kile a jikin kai kuma baka san kile ɗin shi kuma bai san yadda zai kula ba. Za ka danna nan gurin inda za ka rubuta lambobin misali ga shi na kamar bayan ka danna inda za ka rubuta lambobin nan yanzu za ka rubuta za ka danna can sama ga wani rubutun da ka rubuta bayanan gaggawa kaga sai ka danna wasu kan shi. Bayan ka danna zai nuna ma nan sai ka ƙara danna wasu kai. Bayan ka danna ka gani yanzu da sauransu ga shi nan duk abin da mutum ya rubuta da sauransu ka gani ga sunan shi nan misali yanzu ka ga sunan ranar ya hayo sama kenan karan farko mana ka dauka zaka ga mutum waye mai wannan wai ga sunan ya hayo sama ka gani na wacce kasa ne address din shi ka ga address nan ya hayo shi ma dai shi nan gari kaza ne misali dan Niger ne ga shi nan gashi dai duka da sauransu. To yanzu kamar inda a ce wannan wajen bayanan jini domin ne da sauransu duka da bayanan likita komi na cike kamar yadda na yi muku bayani da komi duka nan zaka ga hayo shi ka fahimta. To yanzu kaga yanzu da yake ne bin cikewa sun bude kamar dai na shiga na ɗan muku bayani ne yanzu misali yanzu ka gani zaka dora nan gashi nan wai kamar yadda ka ga na sa ni na Niger ne shi ma dai zaka ga duka abin da ka rubuta gashi nan komi ya hayo. Lamba wannan da ka dora idan kana so a san kai na ina ne waye kaza ko ga dan uwanka zaka jiyo ka gani gashi nan da ka rubuta nan ga gashi nan bayan ka shiga wannan gurin sai ka zo ka ga lambar da na koko a wancan gurin kai tsaye kuma da ka danna zaka yi kira mutumin da yake da bukatar ku kira kenan da zai kun kira shi kuna iya ce mishi to wani mai sunan wani gashi nan a guri kaza matsala kaza ta same shi kenan iya da bukatar agaji da Allah a taimaka a san ya ne a zo a wannan keshi kenan kaga dai za ka yi tsaye ka taimaka ma ɗan uwanka kai ma dai Allah zai taimake ka. Na gode da lokacin da kuka bamu. Duka da yana muka zo ƙarshen wannan bidiyo ta mu ɗan uwa kada ku mance ku danna mana subscribe kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa sannan ku share ɗinta domin sauran ƴan uwa zama su